Assalamu alaikum masu kallon Sauran Rayuwa TV, barkanku da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. Shin Iran tana da makami wanda za ta iya amfani da shi gurin kai hari daga Iran zuwa America? To a zahirin gaskiya dai yanda duk wasu bayanai suke fita a kowane gidan jarida da kuma duk ma bayanan da suke fita daga sojojin Iran, ba su da wani makami wanda za su iya amfani da shi daga Iran zuwa America. Amma suna da makaman da za su iya kai hare-hare a gabas ta tsakiya, a ko'ina a gabas ta tsakiya, a Isra'il da kuma sauran duk wani gurare inda America take da sansanin soja, a yankin Gulf da kuma sauran wasu wurare irin Qatar da sauran guraren da Iran take da America take da sansanin sojoji, kamar yadda duk kuka dai ji bayanan ta kan hari a wasu wuraren kamar kusan ƙasashe 8. Iran makamanta tana da wa'inda suke kamar su Habduri da kuma Gard da kuma Corruption, wa'inda dukansu su kai harin su yana yi 2000 kilomita ne kawai. To kuma daga nisan Iran zuwa America zai iya kai kilomita 10,000 ko zuwa 12,000 ma. Dole ne sai ta samu makami wanda zai iya wannan tafiyar tukunna kafin ta iya kai hari daga Iran zuwa America. Sai dai akwai bayanan da suke fita daga ko'ina na cewa Iran za ta ƙirƙiri makamin da ake kira Corruption 5, wanda wannan makamin zai iya tafiyar kilomita 12,000. To idan har Iran ta ƙirƙira wannan makamin, tabbas za su iya kai hari daga Iran zuwa America. Ba tabbaci, ta iya yiwuwa ma wannan makamin Iran suna da shi, saboda ba komai da komai nasu ne suke bayyanawa ba. Ko da Iran suna da wannan makamin, to ba a taɓa gwada shi ba a hukumance, sai dai wataƙila a wannan yaƙin idan ba a dakatar ba, idan har suna da shi wataƙila su yi gwaji a kai. Shi dai wa'innan su ne makaman da Iran take da su, wanda akwai makamin da ake kira Corruption 4, Iran ta sa mishi suna Haibar. Sannan akwai babban makamin da Iran shi ma tana ji da shi, wanda take kiran shi da suna Sejje. Sannan suna da Yamad. Sannan akwai makamin da suke amfani da shi, shi ma ana kiran shi da Shahabturi. Shi ma wannan makamin Iran tana amfani da shi. Yana tafiyar nisan kai inda za a harba shi zai iya kai kilomita 1,800 zuwa 2,000. Waɗannan makamai biyar suna daga manya-manyan makaman ƙasar Iran, kuma tana amfani da su a kai hari a gabas ta tsakiya, kamar daga Iran zuwa wasu sansanin sojojin America. A taƙaice wa'innan makamai guda biyar suna daga cikin manyan makaman mizan mafi ƙarfi a ƙasar Iran, kuma suna iya kai hari zuwa kimanin kilomita 2,000 zuwa 2,500, wanda zai iya kai wa ƙasashe da dama a gabas ta tsakiya hari. Tabbas ƙasar Iran dole za ta iya yin amfani da ƙarfinta a gurin ci gaba da yaƙi, domin kuwa tana da wannan makamai masu tarin yawa sosai. Sannan kuma ƙungiyoyinta ma suna da su, to ko ƙungiyoyin nata ma suna da dubbannan makamai kalan wa'innan, bare kuma Iran. Hakan yasa za ta iya ci gaba da amfani da su domin faɗaɗa wannan yaƙi. To duka dai bakin nan na kawo ƙarshen wannan labari. Kar ku manta kuma subscribing, ku danna liking, ku yi comment, sannan kuma na share domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Na gode da kallo, bye.